a cikin musulmi a ƙasar mu ya ka daga a ƙasar mu Hausa ya bayi bana mu sannan Fulani a ƙasar mu zaman lafiya dukkan mu muke babbar ƙasa ta Najeriya. Mudassir Suleiman sunana inkiya ta kuma ɗangata sana'ata sai da dabbobi babu cuta a sana'ata gado na yi gun babana ta yaya zan fa sana'ata babbar ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano ni ce Khadijar Najeriya dinki nake harbe a baya neman halaka ne gwagwarmaya dare da rana da safiya dinki nake babu gajiya in dai da raina da lafiya zan kare 'yancin Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Ni Ibrahim ɗan sanda cin hanci dole na kauda sai mun gudu gaba da oda mai alkamar zan yi aƙida kishin ƙasa ta da ka'ida na ba da raina da jinina domin ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Ni bibi mai jama'a sai da abinci ne sana'a kowa ya ci sai ya yi fara'a safe da yamma ina sana'a mata ku dage yin sana'a mata ku ne sai yin fara'a. Babbar ƙasa ta Najeriya babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Shugabanninmu na Najeriya don Allah ku haɗa kawunanku dama ce Allah ya baku ku sani fa zai tambaye ku president har zuwa kansila addu'a na yi a gare ku babbar ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Ni Hausa mu ne Najeriya, Yarbawa mu ne Najeriya, ‘yan Fila mu ne Najeriya, mu ne Ibo ‘yan Najeriya, dukkan mu ne Najeriya, domin kuma yi gwagwarmaya, domin ƙasar mu Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Falalu nake sai da riguna da wando ma har da huluna da takalma har agoguna abokaina da yan uwana kowa ya kula da sana'arsa godiya nake ga mahaifana babbar ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Aisha nake yan Najeriya kitso nake yi ina tutiya yan uwa zan ba ku shawara ku kama sana'a da gaskiya ku yi hakuri har da juriya za mu ji daɗi a duniya. Babbar ƙasa ta Najeriya babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Sadiq Edala sunana sana'a ta sai da kajina in kiwata kuma in yanka Filistina dare da rana sana'a fa daɗi gare ta godiya nake ga iyayena babbar ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Addu'a ga malaman Najeriya Shak Nasiru mai Kadiriya Shak Ishaq mai Tijaniya Shak Ja'far mun yi godiya kun yaɗa ilimi a duniya Allah jikan ku gaba ɗaya babbar ƙasa ta Najeriya. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar Kano. Saboda wannan waka daga bakin mai girma Ciyaman Mudassir S. Dangata shugaban kamfanin Dangata Film Production domin samun zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Allah ka taimaki shugabannin mu. Babbar ƙasa ta Najeriya jihar da nake ciki jihar
ƙasa ta Najeriya, jihar da muke ciki jihar Kano.